442 bai mutu ba. Na baka ma chorus wai an ce 442 ya mutu ƙarya ne 442 bai mutu ba. Topa, kin san me ke trending? Ko sana faɗa? Sai ka faɗa. 442 bai mutu ba. Kai. 442 yana da rai. 442 bai mutu ba har da wala shi ma yana da rai. Da sabon nan sai 442 ya mun magana ya ce ofista lajira musu wai an ce wai yana mutu ko kuma a ce na rasu. Amma gaskiya 'yan Nijar na ban wahala amma na kusan fitowa. Amma wasa da wasa gashi nan har sun kai rabin shekara. Gaskiya abinda 'yan Nijar suka musu gaskiya ba su kyauta ba. Sai ka ce an suka shigo Najeriya haka muke musu. To gaskiya ba ku kyauta ba. 442 bai mutu ba. 442 bai mutu ba.